أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi karfinmu. Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alkur'ani dan alfarman shugaban halitta sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin biyan kowace irin bukata. Idan ya kasance kana da wani gaggarumin bukata ka rasa yanda za ka yi, saboda wannan sirrin na taɓa bada shi kuma akwai wanda suka aikata, kuma daga cikinsu akwai wani yaron da aka kore daga aiki. An kore shi daga aiki kuma ya zauna ya yi wannan addu'a, insha Allah cikin aminci Allah, cikin yardan Allah, kuma an kira shi washe garin da ya gama wannan aiki aka ce ya koma aikinsa. Wannan kowace irin bukata kake so, insha Allah idan ka aikata wannan sirrin da yardan Allah, wannan bukatar Allah zai biya a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba, insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kai bayanin wannan sirrin mai albarkan, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka: ana yin nafila raka'a biyu. Raka ta farko ana karanta alam nashrah, ana karanta fatiha ɗaya da alam nashrah. Raka'a ta biyu ana karanta fatiha kafa ɗaya, alam nashrah kafa ɗaya. Bayan in kai sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfar 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100. Idan ka gama sai ka fara wuridin kul huwallahu ahad. Wannan sirrin kul huwallahu, ana yin kul huwallahu kafa 1000. Ana yin kul huwallahu kafa 1000, amma ga yanda za ka yi wannan addu'a. Idan ka fara yin kul huwallahu, idan ka zo kan kafa 100, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idan ka yi kafa 100 sai ka daga hannu, sai ka roƙa bukatarka, sai ka tashi ka je ka sake yin alwala, sai ka sake dawo. Idan ka sake dawo sai ka kara yin miftahul amal, sai ka kara fara bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idan ka kara yin kafa 100 sai ka kara daga hannu ka roƙa bukatarka. Idan ka roƙa bukatarka sai ka koma waje ka je ka kara yin alwala. Idan ka yi alwala sai ka kara dawo ka kara yin miftahul amal, sai ka kara yin kul huwallahu kafa 100. Kowace kul huwallahu sai ka sa mai bismillah. Haka za ka ringa yi kafa 100, za ka ringa yi kana yin 100, kana zuwa ka koma alwala ka dawo, ka yi 100 ka koma alwala ka dawo. Haka za ka cika kafa 1000. Malam ko malama ko hajiya, dan Allah idan kana da wani bukata inda ka daɗe bai biya ba, ka je ka yi wannan sirrin. In dai kana da wata bukata ka daɗe kana so wannan bukatan ya biya, bai biya ba, da Allah ka je ka yi wannan sirrin. Allah zai biya maka bukatarka a cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ake yin wannan sirrin. Idan ka gama ya cika 1000, sai ka yi salati annabi 100, sai ka yi tawassuli da manzon Allah, sai ka daga hannu sai ka kara roƙa abin da za ka roƙa,
sai ka tashi shikenan sai ka je ka yi sadaka da abin da Allah ya hore maka. In dai waina ka samu ka yi sadakan waina, in dai kosai ne ka yi sadakan kosai, in dai dabino ka je ka yi sadaka. Sai ka jira tsakanin in ka yi addu'a na yau, sai ka jira yau gobe jibi insha Allah tsakanin wannan kwana uku na Allah sai ya biya maka bukatarka. Wannan addu'a mujarrabin ne, abin da muka jarraba kuma mun tabbatar da shi, mun ba mutane sun jarraba kuma su ma sun gode wa Allah. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. Jama'a da Allah wannan sirrin ka ɗauke shi, idan kamar yadda kuke saurara da Allah ku dinga rubuta kuna ɓoyewa, ko ba a yanzu ba zai amfane ku wata rana kuma zai amfani 'ya'yanku. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu ko a tura mana saƙo akan WhatsApp na bari mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shirin farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi musulmai da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana kowace irin bukata ko girmansa, in dai bukata ne da muke nema a wajen Allah, ya Allah ka biya mana shi dan girman alkurani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.